wana bike mini sila ciki zuciya ta wahala tunda kin zamto kala dole ni ma in yi wa kaina bula komai ya zama daidai masoyiya ta ke ce sila zamto sila. Bilal. Wai wa yake waka a cikin nan? Kuma abin da nake son tambaya ke na yi. Ni nake yi mana. Kai kake yin wakan nan? La muna zaune da kuɗi a gidan nan ba mu sani ba? Dama ka iya wannan waka ka iya waka haka ka ban ma gidan nan talauci. Wallahi ni nake yi. Zo kawo jakan nan naka, kawo jakan nan. Ba shi da ka zo maza zo ka tafi zo ina zo ka tafi. Ina zan tafi ne wai. Studio ai daga nan ba inda zaka kara sai studio. Studio zaka wuce. Wallahi ni ba zan je. Kawo. Studio alaji. Kai a babar mana. Muna zaune da kuɗi a cikin gidan nan ba mu sani ba? Dalla ban jakan nan. Kawo jakan nan. Wuce studio. Sorry. Keep going. Yawwa finally dai yawwa da ku nake nema waka fa ta fito zo ku ji. Kai a waka ko maye ne ai na san tun daga jin wancan waka da kai a daina komai yanzu kawai waka ai ba daga nan ba kawai wallahi na waye wannan mini hello producer yauwa ni ne wannan mai jan rigar guda daya wanda na zo studiyon ka na zo tun jiya da daddare na zo har yau na zo na karasa waka yauwa dala wani taimako zaka mun guda daya wakan nan da na zo ka tura min yanzu dala zaka ka taimaka ka goge ta ka goge ta delete yawa na gode ya ku buga cin fara waka na san ban daki da ya danyi waka sai ka ji muryar shi zahu shi ba da haka take ba